hayya, oke, to. Tana so na aini ma ina santa, tana so na aini ma ina santa. Ku ji labari na zance na ka soyayya ne. Wata rana ta so kofar gida ina nan zaune, sai ga wata bebi kyakkyawa ta isko na zaune. Muryarta da daɗi zance ake na alkhairi ne, sai ta ce mini sannu magana za mu sirri ne. Sai ta ja gefe ɗai sai ta ce mini zo mu yi zanne. Lamari ya kyautu maganar za mu yi haka ne. Doki alkalami mai rubutu zan yi ba. Hayya, oke, to.